Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma darasin namu wato zai yi bayani ne akan fahimtar juna. Fahimtar juna, shin ko ka fahimci matarka ko kuma ke a matsayinki na mata kin fahimci mijinki? Wannan al'amari ne da yake da matukar muhimmanci, shi yasa shi ma yau za mu tattauna a kansa. Lallai wannan al'amari yana matuƙar ciwo mafi yawa daga cikin mata tuwo a ƙwarya, a inda za a ga cewa da zarar an yi aure tsakanin miji da mata, maimakon ya zamto cewa sun samu lokaci da za su ɗan ringa tattaunawa ko kuma ya zamto cewa suna ɗan yin wani abubuwa da zai ringa wato sanya su farin ciki a kodayaushe idan suna tare, amma sai abin ya nemi ya gagara. Ya zamto cewa kawai da zarar dai ya shigo, mai gida in ya shigo kawai sai dai ta zare-zaren ido wani, kuma idan ya tafi kasuwa ya bar amarya ne ita kaɗai a gida, kuma wannan zaman da take yi wata amaryar takan yi ƙoƙari ta yi ta tunaninsa, har ma ta ringa masa waya tana ce masa yaushe zai dawo, yaushe za ka dawo my darling, yaushe za ka dawo, sabida ita kaɗai ce a cikin gidan, domin ba a fara ma hayayyafa ba. To amma abin ban mamaki a wannan al'amari, da zarar ya dawo maimakon ya dube ta da ido bibbiyu, a'a sai ya zamto cewa bai dube ta da ido bibbiyu ba, ma'ana baya wani karrama ta. Lallai to a nan wajen babu fahimta. To ita wannan fahimta fa lallai ita ce abin da take taimakawa wajen ɗorewar zamantakewar aure, sannan ya zamto cewa kun zamo kodayaushe a cikin farin ciki. Yana da kyau a ce duk lokacin da mai gida ya dawo daga kasuwa, a maimakon ya tsaya a majalisa ya yi ta hirarraki marasa amfani marasa tushe, gara ya dawo gida ya tarar da uwar gida. Maimakon ya tsaya a wannan majalisa, hirarsa da uwar gida ta fiye masa komai muhimmanci, domin a nan lada zai samu. Amma a majalisar nan kuwa babu tabbas, mai bi ma sai dai ya kwaso zunubi ya taho mata da shi gida. Wannan tattaunawa tana da matuƙar muhimmanci, ta nan ne za ku gane wasu matsaloli da suke damunku. Bayan kun yi wannan tattaunawa, idan Allah ya sa kun samu daidaito a wasu 'yan matsaloli, sai ka ga har wasa da dariya an tashi ana yi. To amma idan ba a samu wannan zamantakewa ba, ta yaya za a fahimci juna? Ina ji babu wani lokaci da za ka iya samu domin ka fahimci matsalarta ko kuma ita ta fahimci taka. To da haka ne za a samu wato cikakken fahimtar juna idan ana zama tare, ana wasa, ana dariya. Ke ma ki zamto cewa duk abin da yake yana baki matsala ki iya yi fitowa ki masa bayani cikin hikima. Kai ma a matsayinka na mai gida, idan wato uwar gidanka ta yi maka bayani, to sai ka tsaya ka fahimce ta, kuma kai mata kyakkyawar fahimta. Wannan yana taimaka matuƙa wajen zamantakewar aure mai ɗorewa, kuma ku kasance cikin farin ciki. Auren So TV. A ƙarshe muna kira ga dukkanin wasu ma'aurata da suke faɗin duniya da su tsaya su fahimci junansu yadda ya kamata, domin ta nan ne za su ringa warware matsalolinsu cikin sauƙi, sannan shaiɗan mugu la'ananne ba zai samu damar raba su ba ko kuma farraƙa su. Su kuma samari da 'yan mata su ɗauki darasi kafin su je wajen.